amarsu yar lalle wasun kikin kyale gidan kikin kulle ga kiga ango na amarya mai wata mako karfi baya baiwa mai shari karaban katari da wakar aure akan tsari aure na soyayya Rayanatu Husaini ne angon amarya kai gaisuwar girma ga Habibu gatan na tattara kaya ni wajensa zan koma salihi Allah na farko da ma na ƙarshe sahabbai auliya usuma suna ta yin murnar amarya idan ana ta batun kamshi to a nemi almasi ina amarya ne Rayanatu kunta yake tashi amarsi yar gata mai kyan kwalliya da kyan kunshi Husaini ka dace Rayanatu gidanka ne ta zamo amarya amarsi yar lalle Rayanatu share hawayenki gidanki ne zaki Husaini ya zama ango da kaji algaita sarakai ake yi wa musa da kaji an buɗa ta yau zabiya bata nesa Husaini shakurmin ka yau Rayanatu ta amsa gidanka ta tare a yau ka zamo ango ita ko amarya amarsi yar lalle Rayanatu share hawayenki gidanki ne zaki Husaini ya zama ango bikin na girma ne a yau ga amarsu ga ango Husaini kun dace Rayanatu kun ta ka zama jigo muna ta sa ranar yaushe za ka bar kwanan shago Allahu ya nuna Husaini a yau ka zama angon amarya amarsi yar lalle Rayanatu share hawayenki gidanki ne zaki Husaini ya zama ango